kafa suna rawa yana so ya ga ina na zai samu ya ga ya kai inda ya dace. Tufa wato shago mai dogon wando inda kuka gani da bakarar gurmada ya kai wato bugu inda wato ya yi kokari wato kisa ga abokin fafatawan nashi inda wato kowa fa bidar nasara yake kowa bidar nasara yake ga kowa nan na takon wani kowa nan na wato fafatawa. Kada dai ku manta dai muna wato gidan dambe na Alhaji Faruku wato Presdo da ke nan cikin wasa babban filin wasa na wato Halilu Abdu da ke nan cikin garin birnin Kebbi inda gashi ana fafatawa tsakanin shago da kuma shagon tofa gashi ba tofa yana kokarin gudu wato yayi kadin da bai ba daga bangaren gurmada tofa ya dan ji shakku ya ce kilan hannun nasa yana